Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa a sashen Arewa Tech and Crypto TV. Kara manta in yau ne farkon shigowa a danna subscribe sana a danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. In ka duba za ku ga mun jima ba mu kawo muku bidiyo ba, dalili saboda ayyuka sun yawa ga azumi da sauransu. Therefore a yau ga wani sabon platform na mun kawo muku shi wanda insha Allah in dai kun yi amfani da shi kamar yadda kuke gani mun zo mu za mu nuna muku yadda za ku yi ku rijistar shi, ku buɗe shi, ku yi amfani da shi a farko insha Allah za ku samu abin da ake samu a ciki. Therefore a wannan platform ana samun kuɗaɗe sosai, amma me kafin fara zan faɗa muku a gaskiya wannan platform referral program ne wanda in dai kai referral ɗin mutane kamar 40 ko sama da 40 za su kai ka VIP1, wanda VIP1 a kullum zai na baka me a 3.60 USDT wanda ya yi daidai da naira 2000 a kullum za ka na samun wayannan kuɗaɗe. Therefore me kun ga wannan kuɗaɗe ne masu yawa. Therefore a VIP1 kuma a 0 VIP shi kuma nan USDT ɗaya za su na baka, wanda mai darajar VIP ɗaya ta yi naira kuɗaɗe ne masu yawa don misali ya yi 98 USDT, wanda 98 USDT in ka buga a calculator su ma kuɗaɗe ne masu yawa, tunda akwai a yanzu USDT kowane guda ɗaya ya doshi naira 600. Therefore wannan bidiyo dai in ka riske shi da wuri ka yi kokari ka yi rijista ka yi amfani da shi yadda ya kamata. In kuma me baka riske shi da wuri ba kar ka bari sai bidiyo ya yi nisa kuma an ɗau wata 2-3 ka zo ka yi ka ce ko kana tambaya ya aka yi basu baka ba, me ka jima baka yi amfani da wannan bidiyo ba sai wasu lokuta daga baya sannan ka zo ka yi amfani da shi. Therefore me shi kuma platform again risk ne, zai iya kasancewa wani ya iya samu wani kuma kar ya iya samu, domin me za ta yi in na shiga da wuri na riga ka samu wa kai me ka shiga da wuri ba shi yasa baka samu ba. Therefore me kai tsaye zan shiga ne domin nuna muku yadda na yi kai register ba tare da bata lokaci ba. Kana shiga link da zamu ajiye ma a cikin comment da description na farko zai kawo ka nan wajen ne, wanda a nan fuskan na farko za ka rubuta sunan email ɗinka, nan za ka saka password misali mai kalmomi guda 6, nan ka saka password mai kalmomi guda 6, nan kuma me wannan transaction enter please transaction password ɗin shi kuma nambobi ake so ka saka kawai, nambobi ne ba alphabet ba, nambobi kamar 1 2 3 4 zuwa 6, nan ma haka nan ma haka. Waya me wayannan nambobin kuma su already za ka zo ka rubuta su kamar yadda suke, wannan kuma shine referral code wanda ba taba shi za ka yi ba, haka za ka bar shi kamar yadda an faɗa muku ba an zo saka misali kamar yadda kuke gani ba mu saka sunan email din da zamu saka a nan. Yawwa kamar yadda kuke gani ga mun saka sunan email sai mu @gmail.com. Yawwa sai kuma mu zo mu saka wannan password din kamar yadda muka faɗa muku, misali ba mu saka shi haka. Again za mu zo mu ƙara saka shi. Yawwa me sai mu zo mu saka shi wannan password din wanda ke faɗa muku, amma shi nambobi ake bukata tunda na transaction ne. Again he mu ƙara saka shi, mun saka komi da komi mun saka daga password zuwa duk wani abu da ya kamata. Da afo me in misali basu baka daman saka wayannan nambobi ba, za su ce maka kai getting verification code ne, wanda za su tura ma verification code din ta cikin email din nan ka taba, za su baka minti 1 ka je ka dauko shi sai kai apply a nan wajen. Sai a fitar da mu sun bamu dama kawai za mu register now din nan ne, wanda muna register zai higa zai saka zai successful ne in yayi ya gama kenan. Da ko me wannan password da suka bamu yayi misali expire, dole sai mun ƙara saka shi wannan verification code din. Da ko me mu taba register din nan, da ko ga nan kun ga register successful yayi login. Da ko ka duba za ku ga shi account din har ya bude. Da ko anan suke bada tax na BIP0. Da ko me ka duba za ku ga shi nan anan ba mu da ko tax guda daya, ga BIP din mu nan za ku gani gashi nan 0 BIP za su na baka 0.5 USDT ne a misali kaman kullum za su na baka tax guda 2, kaga kenan 1 USDT. Da ko me ga BIP0 nan, wannan shine BIP0. in za ka yi misali za ka zo ka yi receipt tax din nan ne kamar yadda kake gani, kana ta kliki receipt tax za su baka tax din kamar yadda kake gani. Za ka zo ne ka yi me join din nan, in kai joining sannan ka zo ka yi submitting. Kaga za mu yi joining sai ka fita misali ba sai ka yi ga Twitter kai abin da suka ce maka ba. Yawwa za ka yi joining misali nan ma kun ga za mu zo mu yi joining kamar yadda kuke gani, wannan na biyu zahi ma za mu zo mu yi joining ne. kun ga me muna yin joining me sai mu fita ba sai mun yi abin da suka samu a cikin Twitter ba. Da for me kai tsaye sai mu zo mu yi submitting kamar yadda kuke gani, za yi submit.
kana yin submitting za ka ga sun baka wannan 1 USDT din a cikin wallet ɗinka. In ka duba gashi nan za ka ga sun bamu 1 USDT a cikin wallet ɗin mu. Kai tsaye za mu fita ne domin mu je mu nuna muku abin da ya kamata ku yi a cikin wannan platform. Dabo min ka duba za ku ga me gashi nan za ku join to paste wannan BIP din wanda shine zai na baka daman withdraw. Za su baka yi wannan VIP din ne in har ka musu deposit na USDT guda 90 wanda kun san USDT guda 90 kudade ne masu yawa. Dabo me hanya mafi sauki ne ka musu rifarin na mutum 40 din nan su baka wannan VIP din guda daya wanda da shi zai na baka daman kana cire a kullun 2000 da wani abin domin me ka duba za ku ga hinan 4 tax suke badawa. 4 tax a kullum za su na baka 3.6 USDT. Kai ɗaya me za ka zo kai ma ka ɗau invitation code ɗinka ne domin ka raba wa al'umma ko in ce ƴan uwa da abokan arziki domin me su ma su samu su yi kai ma ka samu wannan rufarin ɗin kuma su baka wannan kuɗaɗe. Da fo me kai ɗaya za ka shigo nan ne domin ka ɗau invitation code ɗinka ka zo ka yi copy na invitation code ɗinka a nan misali ka yi copy sannan ka je ka yi share a social media domin kai ma ka je ka samu wannan kuɗaɗe da ake samu. A gaskiya ka ku yawan sa da wannan platform domin za mu ajiye muku group ɗin mu a comment da description na farko duk mai shiga da neman ƙarin bayani zai iya contact me a ciki ko kuma ya samu wani mai bayani sosai amma dai gashi ne yadda ake rijista daga yadda zaka yi rijista zuwa yadda za ka samu kuɗaɗe da wuri. Therefore ga best BIP, second BIP da third BIP kuɗaɗen da ake samu duk za ku iya shiga domin ku karasa bincike akan wannan platform sosai. Therefore me yayin da ka kai misali ka gayyaci mutane 40 din nan anan zaka zo ka shiga a Telegram domin ka yi contacting na su misali kamar members nasu ka faɗa musu ya kai guda 40 za su verify ɗin ka su tabbatar da ka kai abin nan da suke bukata. An ka kai za su zo su maka BIP din nan na farko wanda hakan zai baka dama kana samun kuɗaɗe sosai da shi wannan platform. Kada manta danna subscribe sana danna ƙararrawa. Mun gode.